Yau gani nan a fagen wage, suna ba da na dage. Ba batun waye ko batun sake dan Allahu ni na rike. Ko ba ji ni yau din ba, ko ba ji ni goban ba. Na sani gaban ban sare ban rana ne za ya ba. San ni za ku kallon a TV, a san ni za ku nunan a TV, a san ni za ku ce su suna ba dajiya nuna ka TV. Walidi maga mai dari, duk da dai banda mai dari da yan takarduna da ke dan yin waki na.